wato maƙasudin wannan zaman da muke yi shine mu ƙara musu bayani akan inda ake kan maganar shigowar tsohon gwamnan jihar Zamfara mai girma Alhaji Abdulaziz Ziyad Abubakar tare da duk jama'arsa shigowarsu cikin PDP a wannan jiha. Alhamdulillahi an kai ƙarshe kuma sun riga sun shigo mu, kuma mun yadda da shigowarsu, uwar jam'iyyarmu ta yarda da shigowarsu, kuma shigowarsu ta ƙara ƙarfafa mu, wanda muke ganin insha Allahu za mu kafa gwamnati in an yi zaɓen shekara mai zuwa a wannan jiha. Insha Allah. To daga cikin su wannan yanki na su ɓangaren su tsohon gwamna Abdulaziz Ziyad, suwa da wa kuke tsammani za su shigo cikin ku? Duk mutanen da aka tare da shi. Har da shi Sanata Kabiru Marafa? Ƙwarai kuwa. To wane irin yarjejeniya ce kun kai tsakanin ku da su? Yarjejeniyar da muka yi, za mu haɗa kanmu, za mu yi aiki tare, kuma in aka samu nasara za a yi aiki tare, za a raba mukamai, kuma in Allah ya yarda za a yi mu kowane ɓangare adalci. A ran kaɗai za mu so mu ji ko akwai da aka ayyana ta ainihin bikin karɓar su a kuma ce? Za mu gaya muku. Is there any question? Sir,